ya gari ya aiki. Lafiya lau. Abin da ya bani mamaki shine. Na'am. Naga kayi abu ɗaya zuwa biyu ko in ce uku. Shine na ji wani kamshi da yake tashi jikinka. Da dukkan alamu kuma ka samu kuɗi. Gashi naga kayi kiba kayi kyau. Dan Allah menene sirrin nan? Malam ya doke nan. Wai kana tunanin baka da labarin kamfanin nan shahararre wanda yake Sweden? Wani kamfani ne wannan? Kamfanin Oriflame. Wanda suke da kayayyakin more rayuwa, kayayyakin kayatarwa, suke da tilare mai kanshi, suke da man shafawa wanda yake gyara maka skin, kaga natural fatan ka ya fito, baya sa ka bleaching. Tilaren su kuma ka san me asma ma yana iya fesawa ba tare da ya affecting ɗinsa ba, wanda kuɗi zaka je kai siyayya kuma a baka percentage. Ba ni labarin kamfanin Oriflame. Babban abin albishir shine idan ka samu kwastomomi ka kai kamfanin Oriflame suka yi rajista da su, to nan ne za ka samu kuɗi ka ji daɗi, su ji daɗi, ka ga kayi bulbul kuma ka tara abin duniya, saboda kamfaninsu suna da abubuwan ƙayatarwa na more rayuwa. Babban abin farin ciki idan ka zama babban kwastoma, ka tabbatar da kana jajircewa da cinikayya da kamfanin nan nasu, ka kawo kwastomomi suka yi rijista, akwai level ɗin da za a je ka samu kuɗi fiye da miliyan 150. Sannan ba su tsaya a nan ba, za su iya ɗaukan ka a matsayinka na magidanci, su kai ka irin duk ƙasan da kake so. Ya danganta da ƙoƙari da kawo kwastoma kamfanin Oriflame, ya danganta da yanayin da kake jajircewa gurin cinikayya kai da su, ka yi atake a gurin kuma su baka percentage. Sannan kuma suna da daman da za su kai ka ƙasashen duniya duk inda kake so, kai yawon buɗe ido duniya ta ganka, ka ga duniya. Kamfanin Oriflame suna da wannan karfi da za su kai ka kai yawon bude ido. In kana da mata ma sun baka dama ka tafi da matanka ku yawon bude ido tare. Idan mace tana da miji an baki dama ke ma ki dauki mijinki ku tafi kasashen duniya yawon bude ido. To wannan kaɗan ka ji ma, su fa a kamfanin ba oga, kowa ogan kansa ne. A'a, kai da ka yi rijista da su, kai ne ogan kanka, kai za ka faɗi lokacin fara aikinka, kai za ka faɗi lokacin tashi a aikinka. Duka kamfani ne fa mai sauki kuma ka samu kuɗi cikin farin ciki. To kamar ma'aikacin gwamnati ba? Shi ma yana yin rajista? Da gudu. Ai da ma'aikacin gwamnati da kuma farar hula da 'yan siyasa da sarakuna da talakawa, kai babban abin alfahari kana iya fara business da kamfanin Oriflame da naira 15,000. 15 kawai kuwa. Sannan kuma in kana da miliyan 15 in ka zo suna maraba da kai. Alhamdulillah. Kai da ka tsaya kana chatting din iska, kana bata ido, kana hana ido bacci a wofi, za ka iya shiga kai gogulin kai rijista da su. Idan kayi kuma kai business da su ta yanar gizo, ka siya ta yanar gizo, ka siyar ta yanar gizo, a turo maka riba ta yanar gizo. Da a kamfanin Oriflame. Alhamdulillah. Kai ba a nan ba ma, in kana son ka ji ƙarin bayani dan ka tuntuɓi kamfanin, ka kira wannan lambar waya na Hajiya Maryam. Wannan ga ta nan lambar Hajiya Maryam. Alhamdulillah. Ko ka same su a yanar gizo, ko ga Gmail ɗinsu nan, kaga Gmail ɗinsu ko? Kaga Gmail ɗinsu? To na kamfanin ne. Alhamdulillah. To duk surutun da zan cika ka da shi ne, ba zan iya gaya maka kwatan daɗin ba. Kai ni gurin Hajiya Maryam kawai. Na rigasa? Kai ni. Zo mu je.